Barkanmu da safiya ƴan uwa da abokan arziki. Za ku gani daga zaune babu jiki ba ƙarfi. Bani da lafiya jiya wajen 12:10 a.m. kawai na ji ciki na yau na kuru kuru kuru. Sai da gudu na shiga ban ɗakin. Pa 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 sai gudawa. Can mai kuma ba fa acting bane ba. Kawai kawai ne ya dauka ko acting ne. Wannan reality na abin da ya same ni ne jiya. Sai ciki ya kuma murdawa na shiga ban ɗaki. Ba can har so uku ciki sai murdaki sai ciwo ne masa. Dama ina da face aid box ina, ina da na gyaran ciwo, ina da kuma na magunguna na iya ƴan nan hasko su gani. Ne masa na shiga ɗaki na fito da face aid box ina kun gani. Kun ga wannan vitamin C ne kun gan shi wannan ruwan gishiri da siga ne. Gashi nan wannan hada su suna tari mura na tsotsa duk ina da shi na sa cikin face aid box wannan kuma paracetamol ne kun gani da ta da suna ciwon su kugu da gwiwa duka na saka ciki saboda irin ciwon dare ya taso ciwo ya taso mutum tsakar dare ba inda zai yi kun ga ga kuma na tsaye da gudawa din maganin tsaye da guda na mansa na dauko na debo ruwa na hadiya da na hadiya can kuma sai na hada ruwan gishiri da siga na na sha to mun ba dana da wayin nan face aid box a jiya gida ba wannan ciwo ya taso wannan 12:10 a.m. ya taso ina zan je a wannan lokacin yaya zan yi shi yasa mutane din face aid box mu ajiya cikin gidajen mu ina da mutukan muhimmanci ba sai lalle masu yaya ba kowa budurwa bazaura mata aure saurayi migidanta mata aure kowa da kowa mutane din face aid box mu ajiya cikin gidajen mu saboda larura in shi ciwon zai zo ba kwankwasa kofa zai yi ba ba ma sanin lokacin da zai zo ciwo sai dai kawai mutum kaga ya fara rashin lafiya kun gani kuma ciwo zai iya zuwa mutum ba ci da kudi ba sai lalle tsaka dare ba sai kawai mutum ya dauko magungunan shi yi amfani da shi ɗan uwa ba abin da ife lafiya lafiya ita ce uwar jiki mu daina wasa da lafiyar mu kuma mu daina wasa da abin da magungunan da za mu ajiye saboda neman lafiyar mu sannan kuma yanzu zafi yayi yawa mu daina kwanciya cikin daki idan yamma ta yi mu dago ruwa mu dauko tsintsiyar kwakwa a wanke tsakar gida sai a yi shimfiɗa sannan a ɗauko net a ɗaura saboda sauro sai a shigar da yara kowa da kowa mu shiga ciki mu kwanta saboda lafiya ita ce uwar jiki ba abin da ya fi lafiya in mutum ba shi da lafiya ba zai iya yin komai ba sai da lafiya ake fita ake nema ake fita yi sana'a ya aiki in babu lafiya mutum ba inda zai yi ƴan uwa mu kowa ya tana da hadda net din nan da nake nunawa lafiya ita ce uwar jiki kuma face aid box ba iya wannan ba har wancan na ciwo shi ma mutane irin wannan face aid box na tablet na hadiya sannan kuma mutane face aid box na treated din ciwo assalamu alaikum.